Mun yaba kokarin sanatan mu lamido mai dubin ayyuka ne. Birni da karkara mun gamsu aikin taɓo a barwa galma. Ko bane tambarin ganzaki digin sama mai shawagi, kalabule asirin ɗaki mai gaskiya kamar littafi. Baitin ka zanyi shafi dole na gaida kusar yaki wadda ta ɗauki nauyin waka. A gaida hajiya Hauwa'u a ce da kin wuce raini, ta ce da ni ka zo ka yi waka. Sama'ila Magarau mai waka, ka zo ka wace ɗan lamido. Sama kokarin sanatan mu lamido mai dubin ayyuka ne. Birni da karkara mun gamsu da aikin taɓo a barwa galma. Mun yaba kokarin sanatan mu lamido mai dubin ayyuka ne. Birni da karkara mun gamsu aikin taɓo a barwa galma. Mun yaba kokarin sanatan mu lamido mai dubin ayyuka ne. birni da karkara mun gamsu aikin taɓo a barwa galma. In magara na ɗauko aiki Allah nufi ni na farawa. Mun yaba kokarin sanatan mu Ilahi za nu ɗauko kaya gango nufi ni na ɗorawa. lamido mai dubin ayyuka ne. In yi salatu kagun manzo ɗan audu suturar sanyawa. Aikin taɓo a bar wasu galma. In sanya alihi da sahabbai domin su yau muke walawa. Mun yaba kokarin sanatan mu Waka ta shugaba jagora in yi takar na yau kasawa. lamido mai dubin ayyuka ne. Sokoto ta gabas mun gamsu da lamido dole mu yi godewa. Mun yaba kokarin sanatan mu Angon Halima babban dodo. birni da karkara mun gamsu aikin taɓo a barwa galma. Safira tambari ku buga mini in gaida jarumin jarumai. Mun yaba kokarin sanatan mu Lamido ɗan gida na sarauta ɗan arziki tsatsan malamai. lamido mai dubin ayyuka ne. Cikin ruwa mu ɗau allura wallahi dole mu yi gode mai. Aikin taɓo a bar wasu galma. Dutse tsakar ruwa hamshaki yaro ka ɗaga kai ka ga sammai. Mun yaba kokarin sanatan mu Mai kwarjini da tsoron Allah har makiyin shi za ya yaba a mai. lamido mai dubin ayyuka ne. Kai ɗan korungu kauce danne in ka fiko mu yo saba ma. Mun yaba kokarin sanatan mu Birni da karkara mun gamsu. birni da karkara mun gamsu aikin taɓo a barwa galma. Aiki kawai ya sanya a gaba lamido bai halin beraye. Mun yaba kokarin sanatan mu Kura ka maganin karnuka shaltas ka murtsuke sauraye. lamido mai dubin ayyuka ne. Zaki idan yayo gurnani to ku ita kan kuku kuraye. Aikin taɓo a bar wasu galma. Babanmu baya san ha'inci ka san yana da kyan halaye. Mun yaba kokarin sanatan mu Ba dukiya ya je nema ba ku 'yan ta'adda sai ku kiyaye. lamido mai dubin ayyuka ne. Muke da jarumin sanatan nan mai hasadar ka zai yi rama. Mun yaba kokarin sanatan mu Birni da karkara mun gamsu. birni da karkara mun gamsu aikin taɓo a barwa galma. Bayyana kai wurin jama'a shi mai sace-sace baya iyawa. Mun yaba kokarin sanatan mu Shashan baliwar ke kirci kai har kuraje ba su tsayawa. lamido mai dubin ayyuka ne. Filin gudu a ba su barewa ganyen kaba yake yin tsawa. Aikin taɓo a bar wasu galma. Kasha tabara halla haula ɗawi su mai adon burgewa. Mun yaba kokarin sanatan mu Wankan ka bai kamar wankan su ka zama inuwar hutawa. lamido mai dubin ayyuka ne. Kama ki ka buɗe kunne kaɗan ayyukan shi zane gaya ma. Mun yaba kokarin sanatan mu Da lamido babbar gayya. birni da karkara mun gamsu aikin taɓo a barwa galma. Farko mu je a fannin noma wallahi ya rawar burgewa. Mun yaba kokarin sanatan mu Taki na zamani ya bada har ya wadaci duka manoma. lamido mai dubin ayyuka ne.
da magani na feshi ya raba har injinan shi bai kasa ba. Aikin taɓo a bar wasu galma. A bangaren na noman rani babanmu bai kasa gwiwa ba. Mun yaba ƙoƙarin sanatanmu. Da injina na bar wasu ma yayo rabon su je ka duba. Lamido mai dubin ayyuka ne. Ya tallafa wa duka manoma buldoza baka san gajiya ba. Mun yaba ƙoƙarin sanatanmu. Bango majinginar dafawa. Birni da karkara mun gamsu aikin taɓo a barwa galma. Mu gangara ta fannin lafiya don yayi ƙoƙarin ayaba mai. Mun yaba ƙoƙarin sanatanmu. Ya ƙara sababbin likitoci don feshi ya su samu kulawa. Lamido mai dubin ayyuka ne. Magunguna a asibitoci duk ya wadata bai kwauro ba. Aikin taɓo a bar wasu galma. Rigakafin ƙananan yara 'ya'yanmu don su samu kulawa. Mun yaba ƙoƙarin sanatanmu. Ya rabon gidajen sauro mun gausu kai fa jagora ne. Lamido mai dubin ayyuka ne. Aiki na matsala ta idanu kyauta aka yi ba da kwabo ba. Mun yaba ƙoƙarin sanatanmu. Wakilin da bai yi zalunci ba. Birni da karkara mun gamsu aikin taɓo a barwa galma. Matsalar ruwan sha ta kau sashin gabas muna godewa. Mun yaba ƙoƙarin sanatanmu. Ya gina ririyar burtsatse 300 hamdala mu kayowa. Lamido mai dubin ayyuka ne. Kamata 'yan gudun hijira ba ya tallafe su bai kasa ba. Aikin taɓo a bar wasu galma. Ya yi raba abinci da kuɗi 50,000 dukkanin ga mutane. Mun yaba ƙoƙarin sanatanmu. Ya ayyuka kama da na gwamna Lami da garkuwa ga talaka. Lamido mai dubin ayyuka ne. Aikin shi ba tsaya daga nan ba biyo ni don ka sha labarai. Mun yaba ƙoƙarin sanatanmu. Lami da garkuwa ga talaka. Birni da karkara mun gamsu aikin taɓo a barwa galma. Mu koma ɓangaren education ko ɗalibai suna ta yabawa. Mun yaba ƙoƙarin sanatanmu. Ya raba yunifam gun yara a duk ɗan firamare ya sama. Lamido mai dubin ayyuka ne. Kuɗin waye kaɗa da na neko ba ɗalibin da zai badawa. Aikin taɓo a bar wasu galma. Kowa ya yi firi education kar ɗan talaka ya yi zaunawa. Mun yaba ƙoƙarin sanatanmu. Ya yi rabonsa ko lashe ƙaryar makiyin kami zai cewa. Lamido mai dubin ayyuka ne. Aikin kai ya wuce na agogo aikin taɓo a barwa galma. Mun yaba ƙoƙarin sanatanmu. Kuka mata tarar kwankwamai. Birni da karkara mun gamsu aikin taɓo a barwa galma. Lami ɗaya rabon motoci an gamsu ba da jayayya ba. Mun yaba ƙoƙarin sanatanmu. Bai kasa raba babura ba su ma ba za ni kasa faɗi ba. Lamido mai dubin ayyuka ne. Matasa ya ba aikin yi bai bar su yin zaman layi ba. Aikin taɓo a bar wasu galma. Civil defense ya tuttura su bai bar su yin faɗa da fashi ba. Mun yaba ƙoƙarin sanatanmu. Lami da shi ya rarraba na bai kasa taimakon jama'a ba. Lamido mai dubin ayyuka ne. Aikin shi ya fi ƙarfin waƙa ta dole zani so na takaita. Mun yaba ƙoƙarin sanatanmu. Ƙaryar makiyanka ba su iyawa. Birni da karkara mun gamsu aikin taɓo a barwa galma. In ga da hajiya uwa ta gari cikin waƙata. Mun yaba ƙoƙarin sanatanmu. Amanar kaɗan Lamido waƙar ta ɗauki nauyin yinta. Lamido mai dubin ayyuka ne. In zani ga da kai jan zaki ai dole in ɗago muryata. Aikin taɓo a bar wasu galma. Baba sarkin fulanin gwaron ya aminin Lamido babbar gayya. Mun yaba ƙoƙarin sanatanmu. Zanen gwaron ya yana nan in gaida kai ya babban oga. Lamido mai dubin ayyuka ne. Yauta ya haya na mahe yana nan ga gaisuwa ga babban guga. Mun yaba ƙoƙarin sanatanmu. Lamido mai dubin ayyuka ne. Birni da karkara mun gamsu aikin taɓo a barwa galma. Mamar mu maganin kukar mu uwa ta gida wurin sanatanmu. Mun yaba ƙoƙarin
sanatanmu. Kai hajiya Halima da ta zo ƙaryar munafuki mai zumɗe. Lamido mai dubin ayyuka ne. Ga tambari na manyan kannan Lamido dole ne ga idaku. Aikin taɓo a bar wasu galma. Gara na saman sur Lamido halin kama abin koyi ne. Mun yaba ƙoƙarin sanatanmu. Sanan Mubarak Lamido inda da ginshikin dafawa. Lamido mai dubin ayyuka ne. Kana Aminu ɗan Lamido wa za ya goge zanen zaro. Mun yaba ƙoƙarin sanatanmu. Ƙarshen munafuki kunya ne. Birni da karkara mun gamsu aikin taɓo a barwa galma. Na sanya ababi shi ma bai yo biris da mai waka ba. Mun yaba ƙoƙarin sanatanmu. Sakatare Yunusa yana nan ban kasa duka tambura ba. Lamido mai dubin ayyuka ne. Turab ma'aza shi ma na nan gasha makin da bai kasa ba. Aikin taɓo a bar wasu galma. Babban ɗanka dole na gaida babban ɗa magajin baba. Mun yaba ƙoƙarin sanatanmu. Aliyu Hadara ɗan kirki ka sha maƙiyanka da gaba. Lamido mai dubin ayyuka ne. Sama'ila Magarau suna na waƙar anan na so hutawa. Mun yaba ƙoƙarin sanatanmu. Lamido mai dubin ayyuka ne. Birni da karkara mun gamsu aikin taɓo a barwa galma. 081 40 26 58 69 Sama'ila Magarau.